ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. A bari mini ke burin zuciyata na rike, idan aka ce za a raba mu jin haushi nake, in ban ganki ba zan karaɗe duk duniya. Ina rinsa idona ko na buɗe idona, ke nake daɗa hange ko ina san ki ya kewaya. Ki mini alfarma ki ce kin ban dama in tura iyayena mi auren soyayya. So makami ne kuma alfarma ne, tunda kin ban na ki zana alkinta ne, na baki dukkan haki na so farilla ne, tunda kin faranta zuciya wannan aiki na ne. Ina ƙaunar ki zuciya da jini hakun ne, rashin ki gare ni zai zamo ajalin raina ne. Ga kala ta jani sai ta mini inda zane, abinda gare ki na bida ki so ni yadda na so ki, na siyar miki kai